na kai tun na yarin ta ganin ka ya sa ya tashi. Sallama na amsa tun da soyayya mai rasa, bayi da so ne nisa kin kira na amsa. Kake zan yi soyayya ko ina filin gasa, suna kiyaye mun kamun da san bai ya aure ba. So mai bugun rohi mai sa hankali tashi, kauna inta na aiki tana katse numfashi. Ka dubi soya canza mun kala kamar garwashi, masogaran dan gata ni kai nake warar rashi.